sarki na mutanen da ake baiwa madauki. Malam tafasar sai mun ka abunce, lallai tafiyar ta ga tana nuna madauki. Kai ka zama tilo hanyar da ka bullo, koma wani ya zo to kai ne na farko. Mai gaishe ya ce kuma shi, mai gaishe ya ce kuma shi. Kowan magana tare ka mai kota mai murmushi abin sha'awa gare ka ta kai ka. Kai malam taimakon ka ne ya kai, kai ke mana ko halin mu ya ce kai. In an ce mu bar irin ka an ta